akuya ta Allah ya bani. Akaran bana shi ne akaran bana. Na zan daure ki. Ga akaran bana, akaran bana shi ne akaran bana. Ki zauna kin ji ko? Oyala. Ina ga ta daga kura. Ya zo taunu. Ya. Bai a bai kai. Eh, da ba ga. Ya shiga. Da ba ga ta daga kura. Yawa. Bari bari ya. Ga wai akuya yake jin tsoro kai. Wallahi. Dai lau. Da ba ga ni ba kura. Bini da ta tsara akuya ne men. Men. Akuya ce ba kai. Da Allah kaga yaro da Allah. Kwace kanka. Dan Allah ne yana huta. Daga inda muke. Kwace kanka zo ka kwace kanka tashi. Kwace kanka ce. Kwace ko zo kwace. Bari in dan huta. Kai kwace ina cikin hali kwace. Kai da ka rama ta hankali. Akuya ce. Ka daure ko kwace akuya ke kwace da kwace. Kai ka ce ba dan tanda ba. Akuya ce. Ya mai zangani kura gaba. Rike mun. Allah ya kiyaye. Allah to hena mai ma. Allah. Zo ka ka. Zan samu lafiya. Ka samu lafiya ka taba mutum. Dan Allah ka zo ka raka mu.